Mr. Tuke, Abuja boy. You be the man. Leƙa da gurin mutumina ko Allah zai sa ɗan samu wani abu. Ya ne? Mutumin? Ya ne? Ya, ka shigo kenan. Ya garin ya gida a aiki. Ya ne ba wani ɗan motsi ne. Kai ka riga ka san yanzu ba ni kawai Allah ko kai mana mutumina to shikenan. Ba ni da kuɗi kuma ina so ɗan yi sabgogi da su 2000 ne ya rage a gobe. To ai kai ka san ni 5000 ce ma jiya na dan sai wannan ba na harkar ne yanzu kai ka sani. Kai maza haba. Ni kawai kai ma ka san dai rayuwar nan kawai dai ni ma so nake kaɗan cire mu. To kai ka normal to ai karka da mu. Ka gane idan an jima dai za a turo mana da wata 100,000 za a je a dan gyara wani mashin. Ba matsala ka gane zuwa nan kawai za mu dan samu 20 tamu mu ma mu dan yage. A da shikenan shine da wannan. Kaga dai ni ma dai 2000 dai kasuwa zan je dan yi siyayya ne. Gaskiya ne. To ai ya kamata kawai a je a dan rage. To shikenan. No. Ai ni wannan daidai ne kai kaga me mutum bice ma wallahi. Hadda wani yaren China ni ka san yanzu to mutumin nan sauri zan yi na san kafin Allah ya sa ya zo zan yi sauri da ku komai namu muna yin sa da matan mu mu akan mu daidai komai yayi daidai. Wai ka san wani abu? Wallahi wannan yariya kawai na fitar shekaran jiya. Kawai ina gaya ma wani yaro dan rena hankali daga dan hulka alƙur'anin Allah wayata a cikin jaka waya har babu kai na rantsi da Allah Subhanallah. kai ina taima magana wannan abun kana ta wani gem. Wallahi ina yin wani gem ne ka gane gem ne akwai shi da daɗi. Ai na gado magana da nake ma ba fahimta ta kake. Ina fahimtar ta. Gaskiya ina tunanin ko ni ban san ba. Gaskiya ma na kusan sake hula sai ki dai wannan hula ma ne. Maza maza to ake cikin wani mun kana nan ina nan ai na kasan na sake unguwa zai na nan ne kawai kai Allah mana nan kofar gidan kai nan kofar kai ai ni dazun nan ne ka gane na gangara sai nake jin hayaniya sai nace to bari in dan fito kawai wallahi ka ga muna nan wajen ne muna da rabi gaskiya kuna huta ni wallahi ka ga takalmina ta mutu dole in sai sabo gaskiya ne dole ne gaskiya ai takalmi ai ku manyan mutane ne kuna da kuɗi ai na wani manyan mutane kwa dole yanzu ga dai abin duniya yayi yawa komai ka taba tsada ga wanke da ran cire ma dai yanzu wannan abun wajen 2 5 ba ka dai wanke dai to shikenan godiya nake lallai mutumin na yare na mun hankali kawai daga haduwa ina ce ban da kuɗi kawai zo ebe mu kai au kaga na mun tawa a shiga gidan kai barawo gaskiya wallahi da ruwa na wa ne kashi layi na cikin wannan kai ai kai baka san wani abu ba ni da na samu wani sabuwan gem ina jin daɗin sa to kai kana ta wani gem da ko yanzu in ka hausa ma kai downloading zaka iya samuwa mun ka ce wani sabuwar gem to kai me damuwar ka ni wallahi damuwa na cikin wannan layin Allah fa kana nan ba wasu wannan ba lalle ka same su na rantsi da Allah duwa na ma ce muka da ita gashi ba rike lambar ga lamba a kawo ina ita ma jiya na bude ga ta ba rike ta aka ba a ni gaskiya ta layi ne ba da matsala isa wallahi kuma wallahi ina da kuɗi a cikin layin nan ko ba na rantsi da Allah ka wallahi ga ni ya ta wai kawai kai wai ba shi bane
har yanzu to duk tsiya na san ai ina gurin nan za a zo a buɗe ai ina gun a kwance kawai ina nan ai har ne bacci na tahi isa da ajiye wayoyin jawo mana shi me ya faru kai kowa sani. kai tambaye shi Kai na wayoyin mu suke. wallahi wayoyin nan ba sa nan Kamar ya ba sa nan. Wayoyin da ka ɗauka mana fa. waya me da Allah kai hakuri da Allah ya hakuri zan Tambayar ka muke ina wayoyin mu suke. dan Allah ku ni wayoyin nan daga Allah in zaka da to shikenan dan Allah ku yi hakuri hukuma Me haka? ran sataye mun a can gurin Aina. dan Allah ku yi ɗauka mun ma. taho da shi kuɗi ya ba mun ka san waye ni bane to malam ko kai waye okay sorry kai da Allah mu ne ma magana Wannan barawo ne. ya sallame mu mana barawo ne Ka bari ya sallame mu. Kai baka da okay to magana. shikenan Allah ku taimaka ba ma abubuwan na ga muku yanzu ne nan ne ma suka yi mu fayi suka karbe su kai barawo ne da ban yi ce na tashi ya isa tas barawo kai barawo ya haka tashi ebi takalminka mu je ka ebo kuɗin nan kai kana ji kawai tun da wancan ɗin ya gudu kawai ka shiga ka cado mana gidan nan ko ma me ka ebo shi an gama A nan ake yaji kayan satan kenan. Oga kagan suna nan. kai ce ma ba iya namu bane to ai ni ina jin ma da na Har naka a kamar ya da naka ne gata wace wannan ka kare na mana hankali wannan iPhone din ne zaka ce wannan naka okay ka ganta cikin gayi. Wannan ba wayanka bane. wannan waya na ne Ba naka bane ba wannan. ka je can kala da mu waya Zai can kala ne wayanka. You be the man shot, my Arewa nation.